to abin ba za mu iya tantancewa mu kididdige yawan dalibai da aka diba ba sai dai muna mun san bisa ga record da muka dauka da kuma iyayen yaran da suka zo kowa ya ce mana bai gadan shi ba abinda muka rubuta muna da akalla dalibai 100 saboda 150 yanzu wanda ba mu gan su ba ba mu san inda suke ba kuma iyayen sun zo sun ba mu record akan mai da kai tambaya nayi magana da su saboda ita ɗaya daga cikin malamai da aka kama akwai alaka inda abin nan take da ni kasar da ni take a makaranta ni ne shugabanta to ta ba su lamba na sun kira ni mun yi magana da su mun tattauna da su mun nemi alfarma akan don Allah su taimaka kar yaran a ce an samu salwatar rayuwa daga ciki Kabo wannan maganan kai. Kai hakuri. A ciki ya hakuri. Ya hakuri. Da Allah tambaya na karki. Babu wani abu da gwamnati ce mana. Wannan mu bamu san amfanin gwamnati ba. Ba abin da gwamnati ce mana wallahi. Tunda aka kama yaran nan har zuwa yanzu babu wani ɗaya daga cikin jami'an gwamnati mutum guda da ya bugo waya ko ya zo sakataren gona ko wani ɗan siyasa daga jihar Neja da ya zo nan ya zo ya ga abin da ya faru babu. Kwamishinan 'yan sanda ne kaɗai ya turo DCP enforcement ya zo kuma ya ƙaryata mu a cikin mutane. Shi ne kawai abin da muka san ya yi kuma da ya zo police station ya tsaya sai da aka kira mu zuwa police station ɗin. Iyayen waɗanda aka ɗauka yaran da aka ɗauka ne yaran kawai ni dai bawa Allah ta hallaka ne ni ma in zance sai an bani sadaka ta Allah in aka bani wanda ya zana ma ya bani shi ke gode ma wani ke ci ni yanzu ban na magana na zan wadi na ke gode abinda suka yi na gode ba ma dai da gwamnati zahiranci saboda ko da wannan abun ya faru kafin da ya faru labari za ta kaji cewa suna zuwa kamar yanzu nan maganan gadi nake gaya ma a yanzu mun samu labari suna bayan gari sun ga shanu sun biyo shanu so ko da ka zo wa za ka je ka faɗa mawa ka bar ta station za ka je ka faɗa in ka je ka faɗi ba za su ɗauki wani mataki ba sai lokacin da abu ya zo ya faru sannan ka ga 'yan sanda ko sojoji suna zuwa asali sojojin da suka zo da 'yan sandan da suka zo jiya shekaran jiya wasu sun zo sun mana interview sun ɗauki hoto sun yi wasu abubuwa sun wuce jiya kwamanda ya zo wakilin kwamishina duka sun zo kan cewa sun zo ko a interview ɗin da suke muna kawai ɗauka kawai ma 'yan jarida saboda kawai da sun ɗauki hoto sun bi nan an ɗauki hoto an na masa hanya shikenan ba ka ƙara jin komai